Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatu team lady b for udp 100% na alkoton altola anin aljamudan dimal mafi ramadan mubarak baratulol na saluwar tafiya wasu salama walafiya wasu turminar la ka luda neman ta wala anin kisoni nemo a nan mantabaen wadatunan mandinka mantabaen wale fi shata bafirwa ne alayyar mantabaen di aiko bela ke wani mutafi tawfiqut alamu ale mota biyar manta bin ba da yamula minna Wala wadatunan talib ahmed bin sudati dati La kiyamano kymallon mul mulbafilar talib-talib talib-talib-talib-talib-bari united democratic party dinole alkar kuma fo min united democratic party dingolo min su kebe United ibe kilon kilonkoto talib don mamantara political party yoto na tara ko talib ya fi lai klekow furkalo united democratic party la flag yala ala le lamoti mota stok nola ko kuma kamafola ni na motoniya ti hal son tamma ni na motoniya ti al maso nma ni na motoniya ti kone da fahimu buka ne na salatu wa salam wala ba bayarai annabila ya lufa alai salatu wasalam walamol la kiliman sun hal so ndala su fahimun minke lalaren kiliman sun hal mira alga talib bula da minna a ke talib daula fundin cewa lamu hamu wala soto. na lefta presida a yalada right limb a ala dani Bari stop nola puruka ala dani fersidayyala nun alfananta stopla puruka fa talib ikanan dani fersidayyala sai who we are who we are

kabiri 96 op to yestil now mbala political partio kabiri udp lota fo be fon singo katita udp kono hani udp kol faol malonko alajikibature asingo katita mansa kunda min botauj aprc yasingo katilano alaoap9 bo trrc al haia i respect myself and i know who am i nun alon family da Nginat jumalat nuna tunan bari nin momo kamar ta ya you are fooling yourself nga fale, even usain i flag bere yal of party da ya bari amma yudi pinka so walatina i always stand guardin kiamanul beko no cewu united democratic party kiamanul mo na na ko nga ala jiki baso wan butut ni miya fa ye fani ila dipite wol be ko no mo na na ko nga ala jiki baso wan butut miya fa ye fani ila kansulol ko mo ta tafula ko nga ala jiki baso wan butut miya fa ye fani because mena every day nda katana do la every day and night mbuka off katana do la sun so bek Every day and night nka tannar dokola so min bai fote a ko k'a kafin ku talib ka kod la dinna talib na man kudi dinna billah wallah talla rabbi shad bari nkammin fo talib na tara ko a leftar flag bayar ala nyantolem ala ra'idulem k'a fo wallah nimi ba usaini fasa usaini dawo fasa kwanta ka usaini dawo fasa nyame. nim talib fana ko left flag berlin united democratic party din wajen voters card ba bulle, no membership card ba bule na executive daba executive members hulku na i write sota burkano hannu usaini dawo fe usaini dawo is a human being like horse no na alfahalim ta fahalim Mfa fa malam usenu dabodi ta fa malam nga amutala ko ngam fa ma muta nyamen katu to molam mi yana ko fa ma kanu bak mi nan dam fere nga usenu kanu bak in fa ma usin dawo kanu bak ni ko fanko udp ye winne electiono lam fa ma ka sasal akela siran ko na bukata do ko lano tilif la tilif saba laba kana sika la fanka samba so jumal ba yudi finka ya la katamindete ye talo ngan talo momo ya talo al talib ahmed Ben su bula ai Free Ala halin freedomu Soto sabali? mamat sabali bangkok Ala Cairo a halin mammanu a nin polisolu nin sojan rolo a nin gambiyar fulnin kyawun nin sojan rolo polisoli la fitno ni la fitna baliya bi abu presiden boro la adbaisan ni min wai president ba advice ko i wrong advice min dinum bokar jawara la pray samba kiti yoto yalla yottu ya la wa man ta la bante ne me soron a ma tambayi rek ibe soron la man ta la ya wuli wani kamanin pour que soron alen na te man ta bɛ ni me soron bari ya wuli wala walakama ndu ita mohamadu sabali ma kai sale advice solo. wallen kwamfulo ke purka furka usman sonko sorong ya fero ke karin wada tsoron ya halfa tsallar tsoron sai lefta sonko fanan soron nale pur sonko fanar ko day ko koko makisar laiko tuje mutuji sale hudunatak darti nun amin wa da kita fulnin ke jella fata senegal kuma baramata ke gel Polis mata senegal saujagiyar lafar senegal zandarmoriyar lafar senegal waje kuma ajisar jisar ita ta yi kwanola ba ajisar la man na tara la ya lanyo ya wani yandin furu ya man di alamankiti no konola, yes alamankiti konola, ina ma amuruhu da shay'an an ya kula la kun kun fayakun ke aiki bari yi iman aji sar kono mandino ye fero besi di ma kono mandino non ni baflo kono mu sonko la konolti bar alman kitiyal sonko saniyata inate musin nin doki je sonko muta nun sonko mun ke amanolti kom talib banyamen rohi malik lo banyamen kom nyim banyamen atondi e eh, meyolti ko nyim banyamen atondi e eh, yankuba da banyamen lanin bisane banyamen ye plo komplo no no sifa beke fola bon ina ta sonko muta ka nyapin kan ka samba ka mabo ka samba kiti ka kumolfo ka chaji so la kan bi sita ko sonko ta la karte fola sonko mom pisal ay ala muta ay joma joma faylondi joma joma sfay kabru tata yo fanan muta kabriya muta munana ta ke ina ta sayi amad balondi ye yeah, amad ba milyon di senegal kono Abana ba na fa be bo tagina la ala muske ba bo tagina kona kirila ala mañu a woni na murtani amon murta gambia di moy amo senegalais so ni senegalais la mor ko kusanil amad bakarta ta yo jigen bu sanil amad ba jiko Ku amad bakkar ta yen ak sen tar yu rafeti ak sen jiko yu kusanil amad jigen bu ko sanil karta rek yau domin haramu maka salla biya ba kumbo kanne ne biya man support sota of senegal kono maka salla kitiyo ba mala a yi fulmin min fa'a a yi isa min janita na min na nafulo tinyata a yi maulmin yarutai a yi maulmin bukati a na min maulmin lanjo a ninfoli sojin min fata a kitiyo maka salla mala dub ala jiki ba da kafu wata presidan baro hakilo to il ni advice ni na ya wuli talib kama warai wuli yankuba kama warai wuli londin bisa na kama rohi malik lo kama. ni wulta nyil kama i wulta banko din wale kama ne nyil ma ya banko wale ma dun na fitno keta ajalkatar koma ma baratar alka tara komale alkakki wandi lamai lamoyi wadda din alko polisonin soja roll alkollaki iko labarama ikon lafa baratar fangol buka barama nunin alka biji jama'al biji le banko bula tunis tunis president waya ya min alma ale gambela banko tanka alma ale kairo kairu ndi banko kanja na kanto yorolu mbal julo kwa shi ne aliye Ako liya a jumale mamat bi mamat a felentin president, president office a adviser advisor kuma ta bi dusano wota al alkomofo nin adam bara ya yi mwainu ita na wani don nuhu ita mamat sabali biye tsoron nan min ita sabali ibe lambalale wani mota kabri pia yole mutane dusa no ban itali respon wala ndaka toni ala fasa don lambalal. ta tafa wokenu, ye ni a yi wakenu ya molu ya barama aske ya mokilin fa wosi suno banko wale kelola lola ya mokilin bute aske suno banku banko ke lola ka adun toni slake lola a latin yamik kun abuwan nye a mantaran nye Ngalo komfoto na aluwa ana ta nyame ita tale kinni wata rasirin ya deyengirato Ikako bojang mansala manzana sulatar janna jamus siloti kendin ko sanji ko sanji ji fen abuwa fi rola ni abo. ya kala balundi walto abita mun tole ya yeah, ke ya sol be bunda ya fai a tatar isa an sai roto a isa an so san ana ta lata a yabon afon kan a yi maco fara alafon kan a fai wajen na fata tunis yanar wuta ya kele ya kele ya kele fun mansa bauta ta ta jita hannu biyu a kalaye man banu tunis konu egypt wuta ikon husni mubarak iba wulindila ya wilindi ye husne mubarak wurin di ibiye siriya fana ya kyaloke ya keloke. fo mo min fatar siriya a mo ma miliyon fo siriya di wolu de na yana lulu sun ni dinwalu kamba ban dinwalu min siyata 400,000 ye yi besan banin toki ni yage labarwa libyan lardunan wulta ya ta hatar e ka kumbo ni a dinwalu ya ba ni koto won. wolte ballo nete fallo nete ko tollon itela dambe wollo nete la kabilo lon na for 5 years kelo mo beti a banko kan mo nana kana man sa yamar kelo la gambia mu kaira banko a bota ge libye kelo ke ye kelo ke fo ele man sa ke wono kabriel man sa ke wono akaba borla kata algeria ya bun moto jolonta kabru a borta dun ta din ko ya bondi nan je ya fa gada Muammar Gaddafi fi le sheba a Ali wato ya banko ka abu banko san jato aka banko san koman, fitna fenti ni nimoma kurkuru alma ala'addon ku kunkan gambe mu kai banko kwaliti na tara ko ita mere ba tara office of the president ne ikan man sai ya kukurun walla ka ha ya mar talib kele wara ha ya mar pura landin kele wara ya mar united democratic party kele ata doko kenon du Do nawo kele dat aba kele president wa fele hanin tabaluri kenan wal din kokon ilo keran kafol milka ko dol sunya ka yoron ida fanga na ta ke durumot wal fa safa ne kabroko woto alin hakilotu ba kuma kan kuma kan fola ngake bankoye sabuyimmati a ke bankoye kairot sinin sama pur n diŋol nin mamariwol ni iban ni iba ta soto nola ani ba kairo soto nolabanko ka atjana albe konto altolla la anal jamu na

nge kontong nga funyo ma ntero nge fanon kontong karamo fati honorable karamo fati ya milioni nun fladu dipite yala nge kontong bake watu wati ni nala kuul na, ala baraka bake alma ale kairo kena banko kang alma ale lea honorable senu mkuna wala ani harje fino ni suturo ni tanko ni labanku nye mala ala nabiyina muhammadu wa sallim united democratic party alma ali lansong da bekafo ake hol benin su islam rahmatullahi wabarakatu. odiyo flanyo yau sonko a talimuna campaign manager alayatala tombo Ake na campaign manager udp kuna adiyatamiye akuyatamiye ta miye Akuyata miye sonko na campaign manager nun sonko ani ntali talib ba kelele ani yi yankuba ba doko kelele ani yi malik lo ba doko kelele ani landin bi sani na kelele ani united democratic party dingol de ba doko kelele people person like me ha ani yi ta doko kelele dumbo kelele insha Allah that's my promise wani muna promise Komba ko ba doko kelal united democratic party ne 2026 insha allah bi la na diya ta alai ala manfa a yin su simili a jata 2026 dalibitale state house insha road to 2026 insha allah bolar walanga. an uh, kuma saban ban yawan aliko minfo kamifo kafin ko ha talib ahmed Ben Suda a ka uh, democratic party financially wo is a word wani kuma kan walita ya wo kuma kan walati kabirin jados udp 100% ya programo udp 100% ya programo su ta ɗaya kudogiyar samba kudogiyar nan gamgiyar samba busun purka dila 37,806 a basaferin bulgar ya samba. ngadi jados udp 100% la bar ko do boni mun dole milba diaspora wallo ko do kafuma kafun kafun ya dinna pour nga samba jados udp 100% ni num bir kama kabri programme do so no yanku wala fenko fananar kabri fenko so rato ndi e eh, yanku wala kiti yo nata na ngado ko do tale nga samba pour ka jiol sang anim pour ka motol jo pour kata juma dinna Espora, so alukkuwar ban minna abokan kuma kan sifa Allah, kuma misal bi a bi, birkaman kolban jubel yadda alhaji jiki balem, because milboard espora imo lom busun balon kolban jubel yadda ala jiki balem, katun milboard espora e mollo nun ta da ka dila? you know bari wonya wajen kakwai neman, you yundum la football team

nunte 18 million dollars is woda talib bulu but a 18 million wo alu ko raba minna ko an example nin diaspora ka kodo tinam pro nyin kamalo ko kadi mola alu ko raba man taraka ko talib ka 18 million dollars bo la account net abobon na mundo amo fo sometimes nim moy ko dile ya samba nim mo nyawo ko do je ba fa kodo ko do na te na be nyin kala kar na te bar fo ta ba hani Ka jumala a diyala ya wunistan jumalo diyala anin ninka biri mamotsawa united democratic party i yi kudi jumanin jumanin united democratic party ye. because kudi kodo kudu diyala buru ka di united democratic party la wannan na taba program. programo-program fusi don di diyala So. min diyalaji so ne da United kuma party. al na make, sure, make sure nga new respect nga nyoo boona Nga new no bunya nga respect la na new lardisi suna ofinan boona nga nyo no fana nga lardisian tofanin diyala nga katar Nga united democratic party beke ke but barmici united democratic party talandi in ka ana talib ben a bamun minata aminatai durame hannun mawafale walmusa don fara wa waunan durame kuna kowale a fa a wuluba abubuwan dole talib ahmed bin su da fa wuluba dole afa a fa wuluba dole muntola ganyoyin ga united democratic party din a ani mun silam mandinkowar ta talibin min silat iman ka da arabul a farqu bayna arabi wa harabewa illa rajayya taqwa labi takowa fata tantannin sulalata ma fata tantannin jolata ma fata tantannin flurata ma fata tantannin taqwa alon yasirin labi takowa wani mun na fatota ha labi takowa ina akromakon albimo-bunyar-un a min sulalata hal wala bu nyaari rungu so n nyin yin sirkul in general mbuka pareka pare ka dunje Bari da bakli, mobe fakli. Mbe bota adama la bala adam la bota bankoto Adam bota mundul bankoto adama bota bata walt numu bota bankoto ma murla banko kono kano numu bo ka banan banko ngata audio sabanjamo to pour que diamo ñin